Jama'a masu sauraro assalamu alaikum barkamu da warhaka ga takaitattun labaran duniya daga Barewa Rediyo. Sunana Usman Nura Ibrahim Rum. Tsofaffin sojojin Najeriya da suka ajiye aiki domin raɗin kansu sun fito zanga-zanga lumana a Abuja babban tarayyar ƙasar nan domin neman gwamnati ta ba su haƙƙoƙinsu inda suka toshe kofar shiga ma'aikatar kuɗi. Abin da ya sa muka taushe nan mun zo ne domin su biya mu haƙƙinmu. In ka lura ma ga bana ɗin ka ga abubuwan da aka nisa sabon ƙarin nan da aka yi albashi da kuma gaji an biya na bayan mu makudan kuɗi wa'inda mun san cewa ga abun da ya kamata a biya mu suka danne suka hana mana haƙƙinmu. Don haka yanzu mun rubuta inda ya kamata mu kai DSS office mun kai wurare da dama saboda za mu hito peace protest. A nan kuma kamfanin Shalele Enterprises da ke jihar Gombe ya kaddamar da wani shirin wada kai da kuma korar da mata 1000 a faɗin jihar kan yadda za su gudanar da kasuwanci ta kafar intanet daga gidajensu. An gudanar da bikin buɗe shirin ne a jami'ar Gombe GFCU a ranar Lahadi inda shugabar kamfanin Hajiya Maryam Ibrahim Jalo ta bayyana cewa shirin na da matuƙar ƙarfafa gwiwar mata domin su zama 'yan kasuwa masu dogaro da kansu a gida. Ƙungiyar kula da haƙƙoƙin musulmi ta ƙasa Murik ta buƙaci majalisun Najeriya da su duba yiwuwar samar da wata doka wacce za ta samar da kotunan shari'ar musulunci a yankin kudu. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Farfesa Isaac Akintola fitar, ƙungiyar ta ce gwamnatin tarayya na buƙatar samar da wata doka wacce za ta kai ga ƙirƙirar kotunan shari'ar musulunci. Morok ta ce musulman da ke kudu an hana su samun hukunci daga kotunan shari'ar musulunci, tana cewa ana zartar da hukuncin abubuwa guda uku, ciki har da shari'ar musulunci inda sauran guda biyun ake zartar da hukunci yayin da shari'ar musulunci kaɗai ake yi a yankin arewa inda aka bar yankin kudu a baya. Gwamnatin jihar Neja ta bayyana cewa ba ta dakatar da aikin tashar rediyo Badigi FM akan mita 90.1 da ke Minna ba. Tana mai cewa za ta ci gaba da mutunta dokar ƙasa da ikon hukumar NBC kan lamuran lasisin kafafen yaɗa shirye-shirye. Wani na cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai ta jihar Honorable Binta Maman ta fitar. Ta ce gwamnati ta tura korafi zuwa ga hukumar NBC domin gudanar da bincike kan yin zargin Badigi FM da yaɗa sharhin da ba su dace ba. To ƙarshen takaitattun labaran kenan da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Barewa Rediyo a kowane